Jajen abin da ya faru kodin ki ba jaje bane mu taya kaman na dan wannan ma nasara ce ko ka ga an ga abu ma aka dakile mu ko aka hana ka ko wani abu mai kamar haka shi ma nasara ci gaba ne meyawa Allah ya kana ciki kana ciki a cikin wanda suka yi din ma ga wani ma ashe ma barin ma dune ya batta tun ka ga wannan ba wani abu bane to kuma muna maka jajen wannan ubangiji ko kuma muna maka mu jaje ubangiji Allah ya kawo abin da yake Allah ya kawo abin da ya ke ta. Amin. Allah kuma ya ƙara maka ɗaukaka. Amin. Allah ya ƙara tsaya kai daidai ga dukkan ka. Ubangiji Allah ya kiyaye kai tsare ka. Kuma wannan abu da kake da naniya taimako da alheri da kake yi da ka shigo alherin daɗin kowa kake taimaka mana ba cin yau ba muke tare. Ubangiji Allah ya taimake ka. Amin. Allah ya dubi wannan niyyar ta ka ya baka abin da kake so. Duk wani abu na alheri da kake tunaninsa ko ake maka tunaninsa Allah ya tabbatar maka da shi. Muna tare da kai 100% ɗari kuma babu abin da zai sa in sha Allahu mu janye a ce ba ma tare da kai. Kuma duk inda ka je in Allah ya yarda ko ban fita mun bi ka ba in Allah ya yarda muna tare ya nuna yana tare da kai zuciyarmu tana tare